ai abokin ina baka labari. Jejen nan wani soja zo unguwan nan. Me zafi? Wannan sojan kana ga na bai ka tira mun domo me zai da bazan iya ba. Kai ba wannan ka kenan. Baka ga bawan Allah baka zo kai ta kushe shi. Wani ba daidai bane. Kai dan man waye ga amma ban taba ganin sa ba nan san da izo zai tare ni na ringa dauka kan a gida kana ga na bai ka ce an da izaki. Nan gare sojan? To ina soja anan. Ina soja anan. Me zai ban yi ba soja. Karfe ya rike ka fa. Lalle kai baka san waye sojan nan ba. Kagan yana tafiya dankon ne kace wannan ne kace tsohon alade. Wannan bai san sojan nan ba. Kai bai san shi. Wannan kaman ma to ko ba haka ba zan ga masa kai abu ne kace kuturin zaki kana wani wai barka da zuwa wannan ne soja ina soja anan gaba da inda ka san kututturen alade inda ka san kututturen zaki kai Allah yi soja Ina ba shi soja? shi din kai Gaskiya. Ni Allah bai wallahi Allah bai ba ni ba ke nake nufi ba wani soja ne Allah ji barak din soja ba mai mutuncin Ba wanda kai mutunci. ba koyo kai ka san me kakin soja Kariya za ka yi mana ka san da babu wanda zai yi mutuncin kakin wannan jin yana ganin mutane to yalla bai ai duk kasan nan yalla bai kwanta zauna